Well, first, wallahi ya kamata Rasha da Ukraine su bar wai faɗan ba nan. su bari ba sun cika yan bura uba na Rasha da Ukraine a game su gaba ɗaya Rasha da Ukraine su to su ja Najeriya wallahi sai mai fata-fata da su so ja Najeriya yanzu ne muna kowa ba mu ya ɗaukaka ma Najeriya haha. Russia nuclear bomb. Ukraine nuclear bomb. Nigeria the best. To Allah ba zai da kai da Bashar Kusu ko da min gaskiya shin muhalki na ko gaskiya amma dai a gwada min nukiliya ta Najeriya mu gani mana. Nigeria the best. Wallahi tallahi wanga ba shine Wallahi tallahi shi na nukiliyan ku ko shi ya ga bai taso a Allah. Nigeria the best. Kaga da Ukraine sun kaje jiki kai da lafa shari'a Allah. wallahi tallahi na gani Allah ya kare mu Najeriya ga Allah ya kare mu Allah ya kare mu to Allah ya muna addu'a don wallahi akwai yanayi dan ya haska min TV ne in ƙara gani ga ko abinci ban ci ba wallahi ina ga ko abinci ban iya ci Kamata da ni. Чу? Я не бачу. Ой, Боже. Cev, tu li jedan ne podam se. Znaš što, mogu se ugrijati cev, pa zbog toga. Nisu složili dobro je. Daj, dve, dve,